Assalamu alaikum masu sauraro barkanmu da zuwa tashar Hatnos barkanmu da warhaka. A yau ina ɗauke da sabon littafi mai suna Ustaziya ko 'yar duniya. Idan ba manta ba, na sake trailer ɗinta kwanaki rannan. Na sake trailer ɗinta. So ga episode 1 in Ustaziya ko 'yar duniya. Kada a manta a danna subscribe, a yi liking, a yi comment inda hali. Ustaziya ko 'yar duniya episode 1. Tamko gashin kanta yayi yayin da ƙara gwara shi da bangon bayin a karo na biyu cikin wahalalliyar murya take ihu. Hawaye masu zafi na bin fuskarta. Yana cewa ƙazamar banza, 'yar iska, ragowar gayu don ubanki. Mai na gaya miki kafin na bar gidan nan? Eh? Juyo da fuskarta yayi yayin da ya ɗaga haɓarta ya ƙara matse bakinta yayi cikin masifa. Ya hankaɗo ta wajen bayi sai da ta buga kanta da kujerar dressing mirror. Take kan nata ya shiga zub da jini. Kasa jurewa ta yi, jin azabar take har cikin ƙwaƙwalwanta. Hakan ya sa ta saki ihu tare da tsugunawa tana murza hannuwanta. Tana murza hannayenta guda biyu alamar bada haƙuri. Tana cewa don Allah, don girman Allah yake, ka yi haƙuri. Na tuba, na bi Allah, na kuma bi ka mijina, ka yafe min. Takowa yayi har inda take yayin da take matsawa da baya saboda gudun azabar da zai ƙara manna mata. Ya ƙara damƙo gashin kanta tare da janta a ƙasa har bakin gado da ke ɗakin ya zauna. Yana ware ƙafafun shi guda biyu. Fuskarta da ta yi jaga-jaga da jini da majina ya ƙara ɗaukowa haɗe da kai fuskarta saitin bakinta. Ya kama gashin kanta ya ja cikin magana kamar raɗa ya ce, "Faɗi laifinki da bakinki ina jinki." Hannu ya sa yana dangwalo jini da ke bakinta. Ta ce mishi, "Yunwa nake ji." Ta faɗa duk da sani ya san da hakan saboda kulle kicin inda yake yi idan ya shirya mata babban azaba. Shi ya sa kaga kuma ga zazzaɓi da na kwana da shi. Tun shekaran jiya rabo na da abinci ya ce, "Shh! Keep quiet." Ya katse ta. Yana lumshe ido tare da jefa mata banzan kallo cikin ƙyama. Shi ya sa ya ce, "Shi ya sa kika samu damar kwanciya har da bacci bayan baki gama wanke min motocina da na saki ba? Shegiya mara mutunci mayya. Duk uban abincin da nake kawowa gidan nan baki da aikin yi sai ci kamar jaka." Oh, jakar ce ma na tuna. Ya faɗa yana jijjiga kanshi. Yana cewa jakar titi, jakar maza. You fat for back. Ya ɗan buga turanci kaɗan. Ya ce baki da wani amfani. Ya ce kai jona sam rashin asali bai yi ba. Wallahi sai dai ki ci ki ƙaton kashi. Ki ta cika min masai da wari ko? Dama abin da ya sa kika aure ni kenan. Ni kuma baiwa na auro don ban gama ta a nan ba. Ya nuna ta da yatsa har da dungure kanta
ya zunkure mata goshi. Ya ce to dole ki rage shegiyar kiɓar nan. Ba zan gina ma wani ƙato jikinki ba. Dan ni ko za ki kwana kina yawo tsirara ba za ki burge ni ba. So dole ki fara rage tsoka. Ha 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 ha. Ya yi dariya da bata wuce kalma uku ba. Ya ce kin yi ƙarya wallahi. Tun da kika hana ni farin cikin rayuwa a gidan nan to babu wanda zai samu abin da yake so tsakanin ni da ke. Sai ƙaryan ustazanci. Allah a baki, Fir'auna a zuciya. Ya faɗi tare da ture ta ƙasa ta dogara gindinta. Ya ce mayya mai nacin maza, mai fuskoki da yawa. You ugly. Ya ce you ugly pig kawai. Barin ɗakin ya yi. Tana jin fitar motarsa daga gidan. Hakan ya sa ta zube a ƙasan tiles ɗin ɗakin. Hawaye masu ɗumi na bin kumatunta. Tana tambayan kanta da kanta. Ta ce ashe laifi ne a duniyarmu yin biyayyar aure? Shin laifi ne tsarkake zuciya tare da soyayya mai tsafta? Ya zama laifi tona asirin zuciyata? Cike da nadamar rayuwar tata. Tana cike da nadamar rayuwar tata. Ta miƙe tana jan ƙafarta da ya yi mata tsami. Bayi ta shiga. Ta sarƙa kanta cikin ruwan zafi haɗe da gasa jikinta. Ko da ta fito mai ta nema ta mulka ma jikinta. Bata daddara ba. Ta ƙara bin lafiyan gado a karo na biyu. Wato ta kwanta kenan. Za ta yi bacci. Duk da ta san ko ta yi aikin da ya saka ko ba ta yi ba sai ya samu dalilin da zai ƙara jibgarta. Anjima gara ta ɗan kwanta sai ya jibge ta in ya dawo da hujja da kuma dalili. Azabar yunwa ne ya tashe ta da misalin 5:30 na yamma. Gashi ko sallar la'asar ma ba ta yi ba. Da ƙyar ta rarrafa ta yi sallah cikin zulumi tare da addu'ar Allah ya sa ya buɗe mata kicin tun kafin ta ƙarasa. Ta gan fridge. Tun kafin ta ƙarasa ta gan kicin ɗin a buɗe. Wani irin daɗi ne ya ziyarce ta. Lokaci ɗaya ta tattaro raguwar ƙarfin jikinta kai tsaye fridge ta nufa. Ta san ba za ta rasa abin da za ta fara ci ba. Alhamdulillah laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen episode 1 namu na Ustaziya ko 'Yar Duniya. Kar a manta a danna subscribe masu sauraro. A danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura sabon episode 2 sai ya zo muku. Assalamu alaikum. @hatnos